Abubakar 2,000 naira. Muri Tala 1,500. You never pay. Moody, you never pay. 500 naira. Another Musa again, 500. Keep quiet. Do one that you do now. Ya dao when the baby akudiba, je bi akudi kuma ya kita. When they come here, they don't polish. You two when they make noise. So like they should not then I'm to be in a katana. Idiot. So with the coronavirus, they are again. COVID-19. No problem. Anya ko ba nan gidan bane da ake mun kwatancin nan gidan Mr. Okoronku alamu sun nuna ne ina ganin nan ne aka ce mun gidan inyamurin nan Mr. Okoronku. Assalamu alaikum. Ka sai a doje ina zuwa. Ba nan bane gidan Mr. Okoronko? Na ne mana amma kai gaba za la ba su gani kana yanzu na wai dai na cikin mamin koyi. A'a ni ai ba wai wata ko sati ɗaya a'a kawai na zo ne in kwana zuwa gobe in Allah ya kai mu ga wanda zan gani in tafi. Ba da yamure na maka magana da Hausa na maka magana wai dai na cikin mamin koyi shi yayi gaba sai ko da baka ta coronavirus na wai wa gari ba. To ni zan kawo coronavirus ne? Sai na ka fiskan ka ba ta hukumi kuma hannun ka ba safa. Saboda haka ba ganin abin da na sa fuska ba kaman kura. To ni dai abinda aka gaya min nan gidan ana dan bada dan haya na dan wani lokaci ni zan kwana ne gobe kawai ta. Riba da haya wanda yana cikin in fact min kore shi yayi gaba. Ka san wanda nazo nema kuwa? Bai sai wanda ka zo nema shi ba kai gaba Allah. Wanda nazo nema shine Honorable Alhaji Ibrahim Babangida Talau ne fa. Fati menene? Sunan wanda nazo nema Honorable Alhaji Ibrahim Babangida Talau ne fa. Honorable Alhaji Ibrahim Babangida Talau. Ka shigo non stop. In shigo? Ka shigo kawai. Ba ana cewa ta duk ɗakin kara. Maganan ka ya zo kirshe. A'a, ka shigo. An ce nan ka tsinan duk ɗakin kara. Kunya gare ku ba dai ba. A ce an hana ni wani abu. Ka zo ka zo na kawai. Ai ce mun akai ka tsinan duku. Dakin kara. A'a ba ɗakin kara ake cewa ba ɗakin kara. Kuma dakin kara bai kunya. To ai ni ina kasan ni ba ne da na zo sai nake tambaya nake cewa ina ne ya kamata dan kwana sakamakon ba mu haɗu da wanda na zo nema ba. Sai aka ce man ai in dan gangaro ta nan baya akwai wani gidan inyamuri sunansa Mr. Okoron. Ni na. To kuma na zo ka hana ni shiga ranka. Ba wani abu ba. Abun da ya sa na hana ka shiga gidana. Sai bundi wanda yana ciki kamar yadda na fara maka. Min kore shi yayi gaba. To saboda COVID-19 coronavirus. Saboda kamar amma tun da mun ji kai magana Alhaji Ibrahim Babangida Talau. In fact, shi yasa na cire takunkumi na cire komai na shigo kawai saboda duk na gani ka baka da bara. Ka ma san shi ke. Ai wannan mutum da kana gani ka bude kullun ka kasha labari. Wannan gaskiya ne. Alhaji Ibrahim Babangida Talau. Allah ya saka mishi da su. Ba coronavirus, magana coronavirus ya wuce. Alhaji Ibrahim Babangida Talau. In fact wannan gida da kana gani. Shi ne ya bani kudi da na guba wannan gida. Alhaji Ibrahim Babangida. Makaci ne. Alhaji Ibrahim Babangida Talau. Ya bani mota mai kiran Sharon. In fact, mata kwanan gida matana ne gidana shi ne ya ba shi keken dinki ha guda biyu kuma sai mu da aka nan gaya maka wannan mutu a gari na wallahi talai duk wanda ya zage shi wallahi na gari shi zai yanka Alhaji Ibrahim Babangida makaci ne saboda wannan mutu ina taimakawa talakawa da yana cikin garin Katsina gaba daya ya yi gada a gari na duk wani local government ya yi gada wuni sai nan ya gyara titi hanya ko'ina sai nan
gaba da wanda ba kafa ko ba ido ba hannu miskini duk wanda ya zama biskiti miskini duk wanda ya zama biskiti ina taimakon shi. Wato dai lamarin Alhaji Ibrahim Babangida Talau ba dai a kwatantawa kawai. Ai wannan bai fada maka rabi a cikin abin da ya yi a cikin halayya a gari kashi. Gaskiya na ji daɗi. Wallahi in ka kai kukanka wallahi zai share maka kuka. Na ji daɗi. Kuma zai goya ka da baya. Kamar da ya goya ne da baya. Ai kai ga yana ya goya ka ya ba matarka keken ɗinki ya baka Sharon ya gina ma gida ba abin da zaka ce mai yayi. Kuma sannan ka ce yayi masauran jihar Katsina ya musu titina ya musu abin alkhairi. Wallahi ba abin da za a ce mai sai dai madalla. Ka gani akwai makaranta daga primary school, secondary school, an je daga kan jami'a har university har gaba da na. Ni dai yanzu kai na in je in kwanta. Ai ka samu wuri daga na har ka mutu ka riga kwana gidan. A nan gidan? Ai ka zo da alheri. Musa koran ko na ji daɗi. Ai duk wanda ya zo da magana Alhaji Babangida Talau. Na'am. Wallahi tallahi bai zai kishi. Allah sarki. Babu komai kai ne je in kwanta. Nagode. Akwai ruwa akwai komai zan watsa ruwa. Akwai ruwa ta kai watsa ruwa in ka zama kifi ma dai. Babu komai Alhaji Okoro. Sai da zuwa. Nagode. Sai da zuwa. Nagode.